Shin ko ka san duk abin da kake yi a internet ana iya kai masa hari? Shi yasa waɗanda suke cewa no system is safe. Cyber security yana nufin yadda za ka kare kanka, computers ɗinka, network ɗinka, data ɗinka da information ɗinka daga hackers. Kamar yadda muka sani a duniyar ta zahiri akwai miyagun mutane kala-kala iri-iri, Allah ya mana tsari da su. Haka a duniyar mu ta online akwai dubbannin hackers wanda suke aiki ba dare ba rana domin kawai su kawo ma system ɗinka attack. Hackers suna amfani da weak password, phishing links, fake website da dabaru kala-kala domin samun sa'arka. Amma ga yadda za ka kare kanka. Da farko kai amfani da strong password. Kada ka yi amfani da unknown links ko kuma waɗansu apps wanda baka san takamaiman abin da suke yi ba, musamman wasu kuma su san banza. Sannan ka kasance kana amfani da two-factor authentication. Ka guji amfani da public wifi mara tsaro, saboda ba ko'ina bane za ka je idan an ce maka za ka yi amfani da wifi kai browsing free kai amfani da shi, ka tabbatar wa abin yana da tsaro sosai. Internet yana da muhimmanci sosai, amma kuma tsaro a cikin shi ya fi muhimmanci. Wannan shine episode ɗinmu na ƙarshe a wannan series ɗin da na yi na Computer 101 cikin harshen Hausa. Zan so ku yi sharing ɗinsa musamman ga ɗalibai ko kuma waɗanda suke son koyon basic na computer da sauransu. Ku ci gaba da bibiyata, zan kawo muku wani darasi nan ba da jimawa ba. Ina ku har kullum Alhassan Abubakar Sadiq. Ma'assalam.